Barkanku dai da warhaka ya masoya. Ina muku fatan alkai da an taiwa zuwa wannan cakwalkwalin cakwakiya na wannan shiri mai suna Nishadi. Mu an taya zuwa cikin asalin cakwalkwalin. Labarinmu na yau akan wani ɗan sanda ne mai cin hanci wanda ya haɗu da gamansa wato daidai da shi. Labarin ya soma, an yi wani ɗan sanda mai cin hanci sosai, to ana nan ya tara wata hanya sai ga wani ɗan mai tuƙin mota ya zo wucewa. A hanyar shi sai ya tsaye da wannan mai tuƙin mota yake tambaye shi, ina direbin lasisin ka? Sai wannan mai tuƙin mota ya ce gashi. Ina ID card ɗinka? Gashi. Ina takardun motocinka? Gashi. Ina katin haihuwanka? Gashi. Kai hatta dai duk abin da aka tambayi wannan mai tuƙin mota yana da shi. Shi kuma wannan sanda ya rasa ta hanyar da zai bi ya cuci wannan direba. Duk in ya kullo mai sai ya bulle, sai ya yanke shawara to ta ya za a iya cuce shi, ta ya za a ya ga ya ci galaba a kan shi. Sai yake tambaye shi, me yasa kake yawa a cikin mota kai kadai? Idan har aka samu matsala wai zai kai ka gida? To budar baki sai yake cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada wata addu'a wacce jama'a za su dinga amfani da ta yayin da suke kan abun hawa. Mala'iku 1000 ke tafiya suke raka shi zuwa inda zai je. To budar baki shi kuma wannan dan sanda sai yake cewa la mutum 1000 a cikin wannan mota, mun kama ka da overloading, mu je office. Ga duk mai bukatar sanar da mu wani labari na farin ciki ne, na nishadi ne, ko kuma na wasu ayyuka ne na yau da kullum, to sai tuntube mu ta waɗannan hanyoyin sadarwa kamar haka. Mun gode.